ai yanzu ne muka dan fara daga wasa sai ku ga mantara raba na ka iya mana irera bazumi da dabara ne zarra dan arewa ga people sun fara yan gudun ma sun san mun fara dan Allah ku ki mu yo zarra in har kuka so mu akwai tension kishi a gare ku ci fashion ba gaba da gaba ba biji gaiso babban gaye ma din session rena hankali na a comment section raba na ka tsare mu da dabasho every day inside the fashion a kudu in kai waka fine boy a arewa a ce wahalar label hasada taki hasada taki hasada taki hasada taki hasada taki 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 hasada taki hasada taki hasada taki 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 wai menene ya saka ba saki wai menene ya saka ba saki wai rashin kishi ya saka ba saki wai rashin kishi ya saka hasada ce kawai wallahi ba wani mai baka shi dai Allah ya tsare ka da sharrin mai illa saki kowa ka kama sarki Allah mu dai shine mu rike jalla gashi ya dafa mana wancilla wata rana a ce mu cikin bela mu dai kan mun rike lahaula mai kishi kan rike lahaula mara kishi ya saki lahaula bakin ciki zai yi mai illa kamar can